ce ma ba azaban kabari, ba wani nakiri da munkara, misali ba nakiri da munkara, ba wani azaban kabari, ba komi, hakan ga kurun a sa maka rai a tada kai kurun a ce zauna haka ta ji alkiyama. Ba tambayan ka, ba wani tambayan kabari, ba wani azaban kabari, ba wani nakiri, ba kowa, da an riga an rufe ka sai Allah ya ce ku mayar mai da rai, a mayar maka da rai sosai ka zauna wurin nan. Oh, ya za ka kare nan, mu da muke tsaye nan, mu da muke tsaye wurin ga duka, in muka mutu don mun mutum ma, to akalla cikin kabarin ga 500 years mun yi nan ga, ya shekara 500 mun yi nan ga nan. In muka mutu mu da muke tsayen ga, da an zo da mu nan in baka dade ba 500 years